martaba. Allah ya taimake ka mai martaba. Allah kuma ya ƙara ma. Allah ya ƙara ma girma mai martaba. Wannan yaro ya shiga musiba. A cikin mutuncinsa mai martaba. Waka. An gama. Allah ya ja zamanin karen kai dai. Allah ya ja zamanin karen kai dai. Allah ya ja zamanin karen kai dai. Sarki yana godiya waziri. Ranka dade. Allah ya taimaki mai martaba. A ɗauke shi. A ɗaukan mun shi mutum. Na ƙara ma lafiya. Na ƙara ma lafiya. Ni ba zan zauna a cikin wannan ana kokarin taɓa mai martaba. Ai shikenan. Ni dai ban yadda da wannan magana ba. kana jin abin da ka ta ko fa ba buredi bane sai ka ce ana buredi allura ba ka san wannan gaskiya ne shamaki. Ka ku je kan ni ban yadda ba. Ran daga iko Ban yadda da wannan magana ba. Wannan haka yake ba zai yiwu muna kokarin tufkar gaba baya tana warware wannan gaskiya ne mai martaba kamar hasken fada kamar hasken fada a ce za a dinga samun martaba yana godiya martaba yana godiya saboda a rike wannan komai kai a zo a ce idan magana ce ta korafi ka fi kowa ka korafi kuma da an tashi kai a ciki kana cikin fada da kai ake zaman nan a dinga samun ka da irin wannan abu saboda Allah ba gaskiya ne wannan ko ba haka bane wannan gaskiya ne mai martaba Allah shi taimake mu Allah shi taimake ka tsauran mataki a kansa hasken fada hasken fada Allah ya taimake mu Allah yi maka albarka kana ji ko duk abin da ake faɗa a fadin nan sai na ɗan mataki a kansa dama albasa wata halin ruwa ba a to kuma dai tunda ake gaba salamun bayan salamun abu mai martaba a hankali shi a hankali Allah ya taimake mu martaba wannan yaro a sassauta masa wannan ne shi ba abokin fa mai laifi ne ba shi ne mai laifi ba suna zuwa kasari kamar suke ne ba kuma in suka kai kamar suka gaba kamar suka kamar ne musamman ba ka ce kai ka gane ko musamman mani to ai na zanga kaman mani da hira mu je fadan ne ba wurin su muke ji an gama kai mugun bago ina zan yi mai martaba bari gani kuran nan na ƙara mata siga na san Allah yadda in dai na zuba mata siga na san zai daina jin haushi Allah saboda Allah gaskiya dama ina zargin hasken fada nan kofar gida na kake nufi na ga ana kuka na ga yaron nan dan baba an ce an ko karya shi aka yi ne ko me aka yi mai dai dan baba na wajen kadi kana nufin yarima kenan shi kuma na ji ana maganar ko ka mai ne kamai a ku dakata yarima ku je ka ina za ku je ai dakata kamai kace ya ce yaro kame da kiranka mu zauna a fada ba zai yiwu kamai abun ya tsallake kan kowa ya dawo kan dana kana nufin yarima kenan wato kunni fa shamaki ina jin ka waziri san kira ina jin ka sarkin dogare ina jin ka ni fa abin da mai martaba yake faɗa gaskiya anya ko zai yiwu kadan daga ikon Allah kenan kana jin abin da yake faɗa fa kadan daga ikon Allah kenan waziri a ce wai kusa a jikin katako ba a dangwala da ɗan yatsa ta shiri waziri ruwa bane kadan daga ikon Allah kenan wannan gaskiya shawara ta hasken fada ta yi gaskiya ne sarki ina sarkin dogare Allah ya kara ma lafiya amu ka tashi ku tafi da kai da sangami duk inda kama yake Allah ya taimake ka kai ko a mace ko a raye ko a rugurguje Allah ya kara ma lafiya a kan kama Allah ya taimake ka sarki a kan kama a kan kama Allah ya taimake sarki